wannan su ne wurare wanda ya tabbata manzana sallallahu alaihi wasallam ya yi tahiya ga ya yi sujudu sawi ko ya ce ga nazar a kansu. Za mu yi bayani a kansu kowanne dalla-dalla, kuma da cewa mai kallo aka zo na wuri kaza a cikin bidiyo za a ga yadda abin ake aikace. Da farko idan taraka tashahhud al-awwal, ma'ana shi ne ake kenan idan aka bar tahiyar farko me za a yi. Shi muka bayani ruwa da Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Za a in an miƙe tsaye cak ba a dawowa, sai a koma a zamana ba qabli ba ba'di. Idan aka miƙe tsaye cak ba kai tahiyar farko ba, kakka dawo ka ci gaba da sallah. In ka ƙare sallah gaba ɗaya sai kai sujada qabli, sujada guda biyu kahin sallama. Mai gani zai gani a bidiyo aikace insha Allah. Ina so a kula da kyau ko a lura da kyau a inda za mu yi masalar wanda ya bar zama na harko a cikin sallah. Ka zo wajen zama sai ka tashi. Duka wannan za mu ga nassi a cikin darsin zami. Nassin mi karkashin wata ruwa ce Bukhari ko Muslim, amma wanda ya kalli harkon shirin ta mutum zai koma ga nassin gaba ɗaya a rubuce a karance. Amma yanzu nan aiki ne zami ya yawa kana na yanda za a yi in aka tashi daga zama na harko. Misali yanzu na yi sujada ta zama na biyu, raka ta biyu na yi sujada haka, tashi kamata in zama in tahiya. Maimakon in zama in tahiya da na taso kurin hene mai kirci Allahu akbar. To a wannan hali idan ya zamanto tashi da na taso haka Allah na haka ko da na haka sai na tuna ashe zama ne, sai na koma dan sai na zamana sai na tahiya. A nan zan yi tahiyata in kare in cika sallah ta gaba daya, babu qabli babu adi, ba sujada ko daya. Amma idan he bayan na meki Allahu akbar sai na tuna, to yanzu ba zan koma ba, tun na meki gaba daya ba zan koma ba, zan ci gaba da sallata. Mai raka hudu ce mai raka uku ce, in na kare sallar gaba daya na zo wajen tahiya, na yi tahiya na ma annabi salati na addu'a na kare, maimakon in ci assalamu alaikum anan ban na sallama dan za a yi kabili. Me kabili kenan kahin sallama, maimakon in sallama ban sallama, in na kare komi sai in haɗin sujada guda biyu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. In na dawo ba wata tahiyya ko in ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, daga cikin dai abin da aka sallama kenan sallah ta kare, na yi sujada guda biyu kabili a wannan wurin kenan shi kenan. Idza sallama fi raka'atayn aw thalas, idan in aka salamce daga raka'a biyu ko uku, kina raka'a biyu ko uku ka salamce, to shi abin da ya tabbata ruwaya ita ma Bukhari ya kawo, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, sai Ibn Majah sun kawo da ruwayar daban-daban cewa za a tashi bayan an gano an rage an sallama sallah bata ida ba, sai a tashi a ciko abin da ya saura. Raka'a ɗaya ce ta saura ko raka'a biyu ta saura, in aka ciko aka ƙare za a yi sallama. Bayan sallama sai a yi sujada guda biyu wanda ake ce ma ba'ad salam, kamar da mai gani zai gani aikace insha Allah. Na'am, yanzu ina so nan ma a lura da kyau, a kula da kyau. Bayani na inda mutum ya zo sallah, na zo raka'a ta biyu, ina tahiya, ina cikin tahiya, kai nan ina magana sallah raka'a ta biyu ina cikin tahiya, maimako in kare tahiya in tashi sai ya mance in ce assalamu alaikum. Kina mutum ya sallama sallah bata cika ba. Inda mutum ya sallama sallah bata cika ba, to kai tsaye ya gusa ya je wani wuri iya zamane, inda ya tuna ya sallama sallah bata ida ba, abinda zai kurin zai komo
ya ci gaba da sallah ba tare da ba wata iqama ko wata kabara ta harama kun zai shiga sallah in daga tsaye sai Allah ka kun ta tsayuwa kurin sai ya ciko abin da ya mai saura raka ɗaya ce ta saura bi ta ciko in ya ƙare sallah gaba ɗaya ya ciko abin da ya mai saura ya yi tahiya ya ma annabi salati ya addu'a a nan sai ya ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah yan sallah ta kare ta kun a nan sai haɗi sai sujada ba'ad salam tunda ya salamce sallah bata ida ba ya haɗi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar zai sujada guda biyu in taso ba magana tahiyya kurin sai assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah wannan inda ka salamce sallah bata ida ba sai ziyadatu raka'a aw akthar kenan ƙara raka'a daya ko sama da daya ka kai ƙari to wanda ya ƙara raka'a daya ko sama da daya ita ma ruwa da bukhari ya kawo muslim abu dawud ibn majah duk sun kawo ruwayar hadisin abdullah ibn mas'ud shi ma an aka kare sallah an kai kari an kare sallah gaba daya kai sallama he ka faɗi kai sujada guda biyu dan kai kari a sallarka nan ma za mu gani aikace insha Allah yanzu bayani ne shi ma nan a lura da kyau wanda a cikin sallah kamance ka ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu a cikin sallarka ƙari ne kai to inda ka ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu a cikin sallah nan ma idan ka zo ƙarshen sallah ka yi tahiya kama annabi salati ka yi addu'a sai bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah a nan ma a cikin nan ba'adi ma'ana ba'da salam ka faɗi nan ba'adi ko kabili ba su bukatar kabara ta harama kun za ka kabbara ta duka kurin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sujada guda biyu ba bukatar salama assalamu alaikum ba bukatar tahiyya ba tahiyya kun kai assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ka kare sujuda ba'da salam wannan ma shi kenan sai a shakku ma'a taharri wa sawab inda mutum ya kokonto a uku nake ko hudu sai ya yi tunani sai ya gano kurin hudun ce a nan bai koma ba irin wancan uku ce ko biyu bayan ta na gano uku ce tunda kokonto ya shigo na rinjayi ne ukun sai aka ban in tsaya haka nan a nan in na kare zan yi sallah in sallata da abinda na yaƙini uku ce ko hudu da ki hudu misali na san hudu ce shi ta yi rinjaye hudu in ci gaba sallata in na ƙare na yi sallama in haɗa yin sujada guda biyu wanda ake ce ma ba'ad salam nan ma a lura da kyau a kula da bayanin da za a yi nan mutum ne kamar da abin ya yawa a yau kokonto harakoki kaɓar da rezo ka sama inda kake to kashi na harko yakan yi mutum iya cikin sallah ya rasa a yinaki to wani lokaci kasa raka uku ce raka ɗaya ce ko biyu ce ko uku ce ko hudu ce to a nan zamani nassin kayan masu kallo su ga nassin insha Allah kenan mutum a wannan halin an ce ya tsaya ya yi tunani baya idan da ya tuna baya misali ina uku ce ko biyu ce he na tuna ai raka'a ta ƙarshe na yi fatiha kenan uku ce ko ina hukuntan a biyu ce ko ɗaya ce he na tuna ai na zaman tahiyya kenan biyu ce da na tunani he na samu mahirin jaye he na samu rezo he na kuma kan rezo na samu abin da nake to a wannan hali inda na yi tunani na samu rinjaye na samu daidai a lissahina to a nan abin da za a yi in an kare sallah gaba daya tunda na samu na zo kan rezo duk da na samu kan rezo duk na samu kwakwanto tunda mahirin jiya na samu to a nan sallah in na yi tahiya na ma annabi salati na yi addu'a na kare he na assalamu alaikum wa rahmatullah
assalamu alaikum wa rahmatullah sai in yi sujada ba'da salam sai in yi assalamu alaikum sai in yi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar shikenan sai assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah anan kenan ba'da za'i tunda an gano mahirin jayi shikenan sai a shak shine kace ma nan kenan kokonto tare da samun daidai kenan kayi kokonto ka samu daidai he kai sujada ba'da salam bayan ka sallama kenan sujada guda biyu sai a shak wa adamul yaqin kenan kokonto tare da rishin tabbas ka buga biyu ne ko uku ne ka samawa he ka dauki biyu tunda ka tabbatar da biyu ne ukun je ka shakka ba ka same ta ba he ka bar ta a biyu a irin wannan shine ya shahara a fiqhin malikiya ake cewa za a yi ba'adi amma abin manzo Allah wadi shi ma imam malikin haka imam malik ya kawo a mota malik ruwa da bukhari ya kawo muslim ya kawo ruwa ta inganta kai ruwa da muslim ya kawo haka abu da haka tirmizi haka ibn majah muslim abu da ibn majah sun kawo ruwaya kenan kuma imam malik ya kawo ruwaya tabbas kenan a irin wannan hali za ka yi sallaka ka kare komi ka yi aiki kai tun baka samu daidai ba ka ce biyu ciko ko ka dauki biyun to za ka ciko sauran sallar sai ka dauki kaɗancin an ka ciko ka kare a nan in ka kare sallah kayan ka yi sallama komi ka kare baka sallama sai ka haɗa ka yi sujada guda biyu wanda ake cewa qabl salam kai kabili kayan sallama sai ina hawata a kula da kyau a lura da kyau na muna bayani mutum ya shiga halin rudu ya rikice bai san ba a ina yake ya buga ya kasa bakin zaren iya biyu ce ko uku ce ko hudu bai samo ba irin wancan wata wadda ake samawa bai samo bakin zaren ba to anan aka ce sai ɗauki kaɗankin in ya so misali uku ce ko hudu sai ɗauki uku biyu ne ko uku ya shakka dai akan uku amma tabbatar da biyu ce sai ɗauki biyu to anan sai ya ciko abin da ya mai saura misali a zahar ce iya uku ce ko biyu sai ɗauka biyu sai ciko raka'a biyu ta ƙarshe in ya ƙare raka'a biyu ya zo komi kenan ya zo tahiya ya yi tahiya ya ma annabi salati ya yi addu'a bai sallama anan bai sallama sai haɗi ya sujada ƙabili Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar daga ya komo gurin sai assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kina yayi kabili kuma kullum ga sujada sai ko ce sujada bi ake yanzu kenan wannan ya gyara ta shikenan ai idza taraka al-imam tashahhud nan liman ne karshen wacce da muka yi ta mutum shi ma liman haka ne yanda mamu yayi idan liman ya tashi a wajen tahiya kuma mu zaka yi tasbihi in ya miƙe in ya zabura aka subhanallah ya koma zamana zai koma zamana ya tahiye shi ba kauli ba ba'adi kenan nan ma a lura da kyau nan muna cikin magana mas'ala ta mamu da liman inda liman iya cikin iya cikin ya yi raka'a biyu maimakon ya raka'a biyu ya taso daga raka'a ta biyu maimakon ya zamana ya tahiya yanzu kenan ku yi ku zamana kenan min sujada kenan min sujada mun kamata in na taso in zamana sai kuka ga zan miƙe na haka sai in koma in zamana sai in yi tahiya in wa anam salati in ƙare komi tuna bai miƙe gaba ɗaya ba shi kenan in ƙare tahiyata sai in tashi in ciko sauran sallata babu adi ba ƙabli tunda na koma kahin in miƙe inda kuma za mu gani shi ma aikace insha Allah idan liman sai bayan ya zabar Allahu akbar ya miƙe aka ce subhanallah to kai ya koma sai yawa mamu ishara ku tashi mun ishara su tashi sai a ciko sallah
an aka ci ko sallah a kare komi an yi tahiyya an yi wa annabi salati an yi komi a nan kahin ya sallama ya faɗi ya sujada guda biyu wanda ake cewa qabla salam shi ta ma wannan kenan za mu gani aikace inda liman zai insha Allah. Ta biyu mun taso maimakon in zamana he na mai kuta sabi to tun da na mai bana koma ba he muku ishara he liman ya ishara ma musu tashi haka mun gida za mu ga da ruwa gaba a ta ku taso tun da liman ya miƙe bai komawa wannan misalla shi ɗaya ne da liman ne in ka miƙe tsecak za mu ga ruwa tabbatatta ma annabi ce ka koma ka ci gaba da sallah. Akwai nan wasu malamai kan kawo matsala a ta saboda kai za a auna hannunka ne ƙasa gwiwa ka ta yi ƙasa ta yi sama wannan ruwa za mu ga ruwa tabbatatta manzana ya ce sai in ka cika tsecak in dai baka miƙe gaba ɗaya ba dan ka ɗan taso ko da ka bar ƙasa haka in dai baka miƙe gaba ɗaya ba kurin za ka koma ba ƙauli ba ba'adi amma na miƙe tsecak ko aminta sabihi na ishara dai ku taso sai in ci gaba da sallata in ciko abin da ya mun saura gaba daya raka ɗaya zan ciko misali magaraba biyu zan ciko misali mai hudu nan ma mun ƙare sallah kenan mun ciko sallah mun yi na yi tahiya na ma annabi salati a nan maimakon a inda ya kamata in yi sallama ban na sallama sai mu haɗi mu yi sujada ƙabili Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sai in ci assalamu alaikum ko in ci assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kenan nan ga abin zai mu kenan shi kenan sai idan qama al-imam ila rak'at al-khamisa liman ya tashi zuwa raka'a ta biyar kamar ka bayyana da can in ya tashi kai ma mu ba magana cewa ka zamana kai ka san kari akai ba taso ba man ga muku akwai dalili bayan bin sunna an sa liman da ai koyi da shi kuma manzo Allah da ya kara ba su zamana ba kuma yake yi limamin ka ya bar fatiha a wata raka'a kai baka sani ba kai maka ce kai kini liman ya kare kurin ka bi liman tsaf kai subhanallah kun subhanallah bai dawo ba sai ku tashi ku bi shi kurin ko ku zamana in kuka bi liman shi ma anan in ya salle shi ya kare ya sallama to a nan bayan sallama bayan tattamana za a tattamana in ya tabbata ƙari ne sai a yi ba'adu salam in wani ya yi hujja a kan abin da ke haƙba ne ya hujja iya kai na kashe kaɓar da zo wasan da kake ba liman ya yi gaskiya shi kenan a nan sai a yi ba ƙabili tun da ya yi ku hujja amma ya tabbata ƙari ne ya ba salam sai idza qatalat al-imam na muka maka ne zaka da rakata salimsa kenan shi muka ce idan liman ya tashi zuwa raka'a ta biyar shi muka wannan bayanin kenan za a bi shi in ya ci ko sallah ya kare ya sallama in an tabbata kare ne ai ba da ai sujada guda biyu bayan sallama kenan ayi ba'adi kenan ayi ba'adi in an tabbata kare ne in wai ku hujja shi akan daidai ke ba kauli ba ba'adi nan kuma shi ma dai a lura da kyau nan inda limami ya yi raka'a ta ƙarshe misali zama ya kamata ya yi tahiyya sallama sallah ta ƙare to amma liman sai tashi to za mu gani anan liman in ya tashi tsaye cak ma mu za su mai tasbihi idan shi liman iya da yaƙini cewa akwai sallar shi daidai ce idan ya ƙi dawowa dan akwai maganin malamai masu cewa wasu ce wanda ya ƙini ƙari ne in ya bi liman bai sallah wanda yake shakka shi ne yake da sallah wanda ya tabbatar da akwai saura bai matsala wannan dai manganu ne wanda za mu ga magana mahi rinjaye idan mun koma darasi zamu insha Allah mun ga hujja mahi ƙarhi akan cewa kullum bin liman shi ne yahi me yasa saboda misali yanzu mun zo tahiyya ta ƙarshe misali raka'a hudu ce na yi tahiya na ma annabi salati na addu'a mamu suna jira in sallama kun he su ga na meke Allahu akbar yanzu zan ci gaba da sallata kuma mu lazim su bi ni
menene anan ya sa ma musu bi ni kan wannan hujjar za mu gani ta haƙƙin maganar ƙarhin bin liman. Za su bi ni mu yi sallah mu ƙare mu zo mun zo tahiya, mun ƙare tahiya mun yi sallama, babu wani abu da ni a waje na ganin ta cika. Za a yi sallama, in sallama ba komi. Me yasa ana aka ce dole abu mamu masu ganin wannan maganganu in za ka gano da masu ƙarhin hujjar abin liman a kowane hali, kai abin liman a kowane hali. A yanzu idan kuna ga cewa ai ƙari ne ina kake da ƙini, ka san da cewa a raka ta na kanta fatiha, in ba fatiha akwai sallah. A wannan misalin zai liman a raka ta hudu ba mai sani abin da yake ɓoye ga liman, iya liman ya shiga wani rezo ya bar fatiha, misali ce kai maka bin shi ne rashin hujjar raunin masu cewa ba abin liman in ka tabbatar da ƙari ne ya ka tabbatar da ƙari ne, ka san abin da ya ɓoye shi da ƙarfin maganar kurin abin liman. Yanzu an ƙare an sallama shi ne ba hilimin tambaya ni a waje da an aka tattamna iyawa a ko a gano liman ke da hujja shi kenan ba da ba kabili. Idan kuma daga bayan tattamna aka gano tabbas aka samu hujja ƙari ne aka yi, a nan kuma sai a faɗi, ko da an tattabna sai a faɗi kuma a yi ni sujada ta sawi, ya a faɗi a yi sujada ba da salam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Shikenan a nan yanzu sallah ta gyaru. Shikenan sai izaktalat al-imam, idan liman ya rikice a ina yake ya buga ayin subhanallah ya tashi subhanallah an kasa ganin bakin zaren, he tsaya ya tambaya kai jama'a yaya wai muke ciki sallar tamu, ya muke ciki na ake ciki a mai bayani ai hira wani hata cikin akadar ya kama gane ya tambaya adalani ko sala adalani ya tambaya ai bayani a kare aka samu aka za miki shi ke nan liman sai aiki da maganin mamu tun da shi ya rikice. In ya ciko sallar shi ya kare a nan ma in ya ciko sauran ya sallama sai sujada ba'ad salam. Yanzu bayanin da zabi liman kan shiga wani hali, limami shiga wani hali ya rasa ma a ina yake, san ya bada da yazo bi san ma nawa ke za mu tasbihi ya kasa sanin inda yake. To idan ka rasa kai liman ka rasa a inda kake babu laihi, idan ma musamman tasbihi ba gane ba inda ake sai ka juya ka yi magana yaya ake yaya muke ciki. In suka maka bayani abin da ake ciki ka samu ka kuma kan hanya sai ka yi aiki da maganarsu, in ka ci ko ka kare sai ka yi sujada ba da salam. Yanzu misali kenan gashi ina tahiya sai ya tasbih ka yi aina ni na rikici yanci na rikici aina miki akwai sauraka a gidanku to akwai sauraka kenan sai in tashi sai in ciko sai mu ciko wannan raka'a da ta mana saura. In muka ciko raka'a cikakka muka kare raka'an mu muka yi tahiya muka wa annabi salati ya addu'a maimakon ma'anan tun da ƙari nan amsa wani halin sai in sallama zan ta assalamu alaikum in sallama sai mu haɗi mu sujada ba'adi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, an gyara sallah kenan. Shi kenan ba'ad zai wannan shine abin da ke rubuce a nan. Assalamu alaikum. To na yan uwa kamar dai da kuka ga da muka yi bayani akan tabulu, masala ta yin sujudu sahwi, akwai masala, akwai masu ganin in zai sujuda ta mantuwa sai an kabara ta harama, din da akwai cikin fikin maliki akwai, amma gaskiyar magana yin sujudu sahwi bai buƙatar kabara ta harama. Hatta ruwaya da aka kawo an ce hadisi na shaz wanda ba a hujja da shi,
hatta ibn abdul bar cikin malaman malikiya na hakika masu malikiya aiki ya tabbatar da rashin ingancin ruwayar yin kabbara ta harama a wurin sujuda sahwi ba a yi ba kabbara ta harama kullum za a yi kabbara ta dukawa da tashi da komawa ba kabbara ta harama abinda ruwayar karin kabbara ba ta inganta ba daga ibn abdul bar ya tabbatar da haka rashin ingancin wannan magana kuma yace shine mazhabi da shi ba maliki ne yace haka take a wajen jamhurin malamai akan suke ba kabara ta harama kurin za a yi niyya kurin ayi sujada guda biyu Allahu akbar ta su ba magana annan daban sai magana ta tahiya shi ma yin tahiya ba bi inganta ba ina ga akwai cewa imamu bayhaqi ya rawanar da ruwa da ta kawo tahiya haka bayan imamu bayhaqi haka ibn abdul bar al-maliki shi ma tabbatar rashin ingancin ruwayar haka ibn taymiya haka albani sun ce ruwayar ta iya bata inganta ba kurin zaka faɗi kai sujuda guda biyu da kabarori na duka da tashi an kare kurin assalamu alaikum ba magana yin tahiya bata inganta ba an kawo ta bata inganci ne kuma na ga magana kaka ce ba malikiya har a malikiya mai malikawan ibn abdul bar sai ita ce mazhabar jamhur mai yawan malamai shi ma ya ce akan teki sai yan uwa masaloli wanda mutum yakan shiga rudu ma'ana yake cewa na mas'ala ta kokonto wanda kullum kokonto yake shi kullum sallah ya mata kokonto ko duka ma rayuwar shi gaba daya kullum cikin rudu yake yayi abu kaza ya koma baya to irin wannan mutane suna da saukin lamari shari'a ba ta kumtawa yan uwa addinin musulunci bai da kumci majal alaikum fi din min haraj a musulunci ba kumci dalilin haka kamar daga cikin safi sunna cikin na Abu Malik ya kawo mas'ala ya ce irin waɗannan mutane wanda kullum suna cikin rudu to irin wannan ba magana ka koma baya ka yi ake wasu wasi kurin a daidai kake duk abin da baka yi ni kan shi misali raka'a biyu ce ko uku ce ko bata abinka biyu ce ko ɗaya ce bata abinka kurin tunda kana mana biyu da kaka koma baya bayan haka yace abu na biyu duk mutumin da bayan ka sallah ka kare ka sallama an ya ko raka'a ta biyun nan nayi fatiha an ya ko nayi kaza to kurin ba koma baya ba ruwan ga ita kurin ta kare shi ne wannan iya sauƙi siya kidan mai kokonto da yawa haka yake kullum akwai sauƙi na musulunci kurin baka aiki da kokonto sai abinda ka samu ya ƙini lalle nan na ƙara ko na rage sai mun ga muku yanzu ga masaloli da muka ambato wannan wuraren guda biyu annabi su da sahabi to sauran wurare wa nan ne ijtihadin malamai wannan yan uwa akwai ruwa cikin sai musulun da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akan magana ta ƙarin sallah ya ce idan mutum izaza da rujulu au na ƙasa falasin sanatai ne kurin in ka rage ko ka ƙara ka yi sujada guda biyu kamar imamu shaukani da mahullah iya cewa hanyoyi mai sauki inda nassi ya zo manzana sallallahu alaihi wasallam kamar da muka bayani ya aikata kaza ko ya ce ai kaza irin wannan wuraren da muka ambata irin wannan wuraren kai yanda nassi ya zo sauran wurare duk wanda kai ta yi hatta a malikiyar cikin mutum halil ya ce wa sa in kaddaba au akar cikin mutum halil ya kai bayanin ce sallar cikin jawar da kilil ya ce duk bayan da aka yi na kabin labadi ya ce in dai ana magana ga wanda yadda aka ɗara ga abin da ya yi amma idan kai kabili a wurin ba'adi ba da wurin kabili in kai ta yi kenan wani magana ta mu dama abin da muke damu namu daidai almajirai masu karamin karhi irin wani bayanin da muka yi duk wanda ya wani bayanin ɗaya wala insha Allah sallaka ta yi inda baka da madogara a cikin wannan guda biyokin duk wanda kai sallah ta yi ko kuma mazhabarka ce ka dauka a malike ka dauka sauran wurare wannan kuma mun ijtihadin malamai ba laifi bane ba kai aiki abin da ke mazhabarka amma wannan wurare da muka ambata manzo Allah ga yanda ce ayi kai su yanda suka zo sauran wurare ijtihadi ne duk wanda kai kuma ta yi Allah taimake mu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita yan uwa wannan shine a takaice duk wanda ya ga da wani ƙari bayani don sha Allah za mu ba da ga lambar mu duk wanda yake neman ƙarin bayani ko sauran bayanai kai rikice iya kira kai tsaye a lamba da ake ba da gata nan
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.